a maƙotanmu matar take. Sabuwar amarya ce, duk ba ta fi 'yan watanni da kawo ta ba, kuma mijinta ba mazauni ba ne. Amma tun da aka kawo ta, mijinta ya fara tafiye-tafiye. Ba ta da aikin da ya wuce kiran 'yan samarin layi tana wasa da su. A haka ne sai na fahimci cewa ita ma irin matan nan ne masu ƙarfin buƙata. Ni kuma dama kuma gashi ina da wata banzar ɗabi'a ta yawo da gajeren wando. Kuma dama ina da kayan aiki manya-manya. Jelata zabgegiya ce, ƙatuwa, ga tsawo ga kauri. To tun da ta ƙyallara idonta daga wannan sandar aikin tawa, duk inda ta ganni sai ta kira ni. Tana yawan shiga gidanmu tana tambayan ina nake. Ni kuma tunda na fahimci cewa wannan sandar ce da ta gani take ɗaukar hankalinta. Ai kuwa idan na ganta har wani karkada ta nake yi. Rannan ta ganni a ƙofar gida ita kuma tana tsaye. Sai ta kira ni ta ce, "Zo mana baban harka." Na ce ya akai, ta ce zo wani ɗan aiki nake so ka taya ni a gida. Na ce to ba matsala. Da ta kira ni ko na bi ta, muna shiga gida ta sa ma ƙofa sakata. Ina tafiya kuwa sandar girma sai kaɗawa take tana rawa. Ai tana ba da baya na ga luwai-luwai. Kawai sai sandar girma ta miƙe. Kuma dama yar fegegiyar riga na sa. Na rasa yadda za a yi in ɓoye wannan abu. Na ce to yau fa girma zai faɗi. Abin da nake yi kenan wannan yarinyar ita ma take yi min. Tana juyowa daga nasa hannuna danne ta ce me kake ɓoyewa? Yayin da ta tunkaro ni kuma na danna sandata da hannu. Tana zuwa ta kama hannuna. Ai ko tana jaye hannuna daga abin da na kare sai ta ganta ɓul. Ta yi tsinke ta miƙe. Ai ko sai ta cafke ta ce me haka la'ila? Ta ce ta faɗa ta wangala baki yayin da ta riƙe min daidai kan. Ni kuma hakan ba ƙaramin daɗi ya sa na ji ba. Na ji daɗi sosai yadda ta cafke min ita. Ai kuwa kafin ka ce menene ta fito da ita. Tana murza daidai sama. Ni kuma ganin daman haka ban yi wata baban ɓata lokaci ba ai ko. Sai na kai hannuna ƙirji dama irin rigar ta sa wanda ke da zi a gaba. Ai ko na ja zi ɗin. Sai ga 'ya'yan mangwaro sun fito ɓul. Ai ko na damƙe su. Tana murza min sandata yayin da ni kuma na fara na gwaigwaita mata 'ya'yan mangwaronta. Da na ga yadda ta bada haɗin kai ai kuwa kafin ka ce menene na fara tanɗe mata su.